ai ba ta a siyasa sai dai wani lokaci kakan so ka dan huta ka dan ka ji abin da wasu ke faɗi ka kara koyo duk mahaluki duk mai rai yana zaman koyo ne har da ya mutu shiru da na yi kaɗan shine in saurari abin da ake faɗi in ji kwanan nan ba daɗewa da ka ji ni. Umaru Dikko za a so a san washin a cikin kaɗan ɗin da ka ji ne ka ji wanda watakila ya sa za a ji ka kwanan nan. Abin da ya sa don kada su ce na tsaitsare wuri shi yasa da bar musu su taka rawar su bugadi. Kyan rawa in ka taka ka koma gefe wani kuma na kusa da ya taka gani. Ki da ci nashi ki da koya. Ki da daga daka shi ma zai koya. To shi yasa ba koma gefe muna gani. Na san watakila tambayar da duk ɗan Najeriya zai so ya tambaye ka shi. Me kake tunawa game da abin da ya same ka bayan juyin mulkin da aka yi wa jamhuriya ta biyu? Babban tarihi ne. Ka san gwamnatin da ta ɗauka bayan mu ta tsammani sai an kamo ni duk inda nake. Suka buga aka bi ni hallan da aka ce wai a kamo ni a dawajin Najeriya. To in zo in mai na aiko musu cewa duk abin da suke na yi gani su aiko. To a ƙarshe sun gaba rigiwansu an tura jirgin sama. An turo soja an turo waye duk sun je can rokof su fari ka sa abin ingila suka ce min suka ce to najeriya sun damu game da kai na to ku gama najeriya duk abin da yake tuwo mana kai su aiko mu je kotu abin da ba zan yi ba shine a kama ni a dawo da ni a kai ni gaban wani ko waye shi babu mu je majalisa ban fi karfin kotu ba aka je kotu ana musu dariya sai ingila suka ce min to ka gani yanzu najeriya sun damu da kai suna cewa kana da kuɗi kana to in ka yarda da mu bincike ka duk duniya inda ka sani da mu bincike ka in kuɗin da ake cewa kana da shi in gaskiya ne kaga sai ka ba mu haraji kuma ka rike sauran na ce da ko kyauta min suka da shekara 2 da rabi suna bincike duk duniya suka ce aka dawo aka ce yau shekara 2 da rabi muna binciken ka ƙarya ake baka da wani kuɗi ƙarya ne saboda haka da mu gama gwamnatin ingila ta baka izinin zama ingila har mutukan ranka saboda haka yanzu ina da iko in zauna ingila har in mutu kuma in zan shiga ingila yanzu ba neman visa. To Umaru Dikko gaskiya me kake ga ya faru ne aka daura alhakin cewa a lokacin kai ka kwashe kudin Najeriya ma gaba ɗaya ka tafi da su kasashen turai me kake jin ya faru ne ake cewa sunan ka yafi na kowane minista tambari a wannan zamani. To iko Allah ne wannan kuma har gobe wato abin da mutane su gane ba ni kuɗi ba shi ne da matsala ba a duniya gani ne ka gani mulki shi ne to wadansu sun ɗauka cewa yadda aka yi suna nan wai kuɗi ne to banda mahaukaci shin kuɗi najeriya an taɓa ba wani mutane ya je a gidan shi misali to amma duk hauka ne to a ƙarshe da na dawo ka san mun je wani taro da abacha kira buhari a cikin sauran manyan najeriya ya fi kuma wani ce ba zai hannu kai ba ya ce don mai nace don babu kira kaji wani labari ko madalla na je gaban okuta na rubuta da to wanda yake tsammanin na bar najeriya ne saboda na jin tsoro ko na ɗibi kuɗi ko na bin to ga na dawo ban ɗauke wa kowa ba duk wanda yake tsammanin ya taɓa ba da kuɗi ya zo gani wanda yake tsammanin na koma ingila ne saboda wannan tsoro to gani na dawo ya zo ingila sun gama nasu sun ce ba komai to ina challenge duk wanda ya rika burya na yaya ko minista ne ko waye yau ya fito ya ce ya yarda a bincike shi kamar da aka bincike ni ya zo ya faɗi. Umaru Dikko kukan gaisa da Buhari hannu da hannu yanzu? Mun gaisa da shi ka gani? Amma ba kwa masaba irin yadda kowa ake gani yana yi tsakanin dan uwa da dan uwa ko kuma. Muna gaisawa tunda ya buga ya faɗi Umaru ne ke ni ran ya dawo Najeriya tariya ta kai jirgi sama ka aika ya dauko ni ya sani shi soja ne ni ko dan siyasa ne ko da ke ya bar soja ya koma siyasa to amma ya zo a bashi darasi na siyasa har gobe wani darasi zaka bashi kwanan nan yayi wasu har gobe ka gani Dr. Umaru Dikko abinda nake cewa kwanan nan yayi wasu bayanai inda ya hango 2015 in ba a yi zabe mai kyau ba za a iya samun kare jini biri jini kai kana ga ya koyi darasin siyasa ko akwai abin da zaka faɗa masa to ni wuri na ina roƙon shi dai ya je a hankali ka gane don sharri gwamnati na da yawa ina ba shawara ya je a hankali sharrin gwamnati yana da yawa ka gane saboda haka ya ce za a yi kare jini biri jini to na farko a samu karen tuku to waye ina biri ina karen mu samu tuku mu ga da suke to sannan sai mu shawara a hada fada ko kuwa dakta
kana jin Buhari in ya ci gaba da dagewa zai iya sake zama shugaban Najeriya? To wannan yana wurin Allah, duk wanda ya baka labarin abin da ya faru gobe ko jibi sai Allah, ka gane. Ko da akwai malaman duba, amma ni har yanzu ban gan su wanda su ga min ga abin da ya faru gobe, kuma gobe nan yi ba. Duk mai son da shugaban kasa ya nema, in Buhari na so ya nema, in ma wani ba Buhari ya nema, ba na duba ko zai zama ko ba zai zama ba sai ba. Wato ma'ana magoya bayan su na cewa yana da layar gyara duk matsalolin da suke faruwa a Najeriya. Wane mutum wannan layar tana hannunmu, ka gane shi soja ne, layar gyara Najeriya ba ta hannun soja, da tana hannun soja da sun gyara. Shekarun da suka yi suna mulki, ina ka tsaya mulkin siyasa sai dan siyasa, ka gane. Ban cewa bai iya ba, amma kada soja ya taɓa tsammanin cewa farar hula ba zai taɓa gyara Najeriya ba. Babu, ba mu hana soja shiga siyasa ba, in yana so shigo, amma siyasa fa daban, aikin soja daban.